Tofa assalamu alaikum labari da dumi shi kuna ina 'yan Nijar mazauna ƙasar Libya. Ali Tubali wanda aka fi sani da shugaban matasa a cikin wannan ƙasa ta Libya ya kinkimo wani al'amari da yake da girma wanda yake buƙata ku matasa ku zo ku taya shi wannan yakin domin a ciwo wata nasara. Idan aka ciwo wannan nasara to taku ce 'yan Nijar mazauna ƙasar Libya. Dama mun sani cewa a cikin wannan ƙasa ta Libya abubuwa guda uku ne waɗanda suke da girman gaske da suka addabi 'yan Nijar mazauna ƙasar Libya. Na farko ɓangaren canji, na biyu ɓangaren tafiya na jirgi, na uku kuma ɓangaren abin da ya shafi takarda. Waɗannan matsatsalu guda uku har da mun san ɗayan daga cikin shi akwai sakaci namu shine na ɓangaren takarda, akwai sakaci namu, amma waɗannan guda biyu sosai suke ba 'yan Nijar mazauna ƙasar Libya wahala. Jama'a Tubali ya fito da shi da wannan ɗan uwan da kuke gani sun fito sun yi wani bayani inda ya jawo hankalin al'umma. Aka ce jirgi da kuke gani da ya yi tsada ya kai har kuɗi 2,000 da aji. Wannan al'amari akwai munakisa na 'yan uwanmu takari da suke wannan al'amari na harkar jirgi. Kuɗin bai kai haka ba, cuta suke yi. Jama'a